Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ma na zo muku da wani abu na ban mamaki wanda za ku yi ta hanyar amfani da AI na ChatGPT. Waɗanda ba su da shi su yi Google Play Store ko kuma App Store su yi download na ChatGPT sannan sai su buɗe shi. Wato abin da za mu yi amfani da shi a yau ko kuma abin da mu nuna muku shine yadda ku ƙirƙiri katin gayyata na aure wato invitation. Kamar yadda kuke ganin wannan mun ƙirƙire shi ne ta hanyar amfani da AI na wato ChatGPT. Da haka yanzu sauki ya zo ta yanda ba sai ka tsaya ko ka tura wani ko kuma ka tsaya ka ɗau lokaci sosai wajen ƙirƙirar naka na kanka ba, kai tsaye zaka iya tura AI ya yi maka wannan abin cikin sauki. Da haka wannan sauki ne ga masu ƙirƙirar invitation. Idan ka ga dama ka ƙirƙira da kanka ko kuma kai tsaye ka tura masa bayanin kawai ya je yi maka. Abu na farko da aka fara yi, ka fara shirya bayaninka, wato ka rubuta shi a matsayin rubutu ta yadda za ka iya shigowa na wayarka ka rubuta shi kamar yadda kuke gani. Wannan rubutun gashi nan mun rubuta shi the families of kaza da kaza, duk dai gashi nan mun rubuta dan takaice a matakin wanda za mu yi gwaji kenan. To za ka rubuta shi ne kamar haka. Bacin ka tabbatar ka rubuta shi, abu na gaba kawai sai ka yi wato copy na wannan rubutun, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. Za ka yi copy all ɗinsa ne, sai ka danna copy. Daga nan sai ka fita ka je ka ɗauko ChatGPT ɗinka a Play Store ko App Store. Idan kuma already kana da shi, kai tsaye sai ka buɗe shi. Bacin ka buɗe kamar yadda kake gani, to dama mun yi bidiyo tun a baya mun nuna muku yana jin Hausa, za ka yi masa rubutu da Hausa. Saboda haka yanzu abin da aka rubuta masa, sai ka rubuta masa ina so ka bani misali, bani invitation yawa na aure matsayin hoto misali, kai amfani da wannan rubutun. Yawa kun ga mun rubuta ina so ka ba mu invitation na aure kai a matsayin hoto, kai amfani da wannan rubutun. To sai ka sa rubutun da kake so a miyar maka shi invitation a matsayin hoto. Amma ka lura idan za ka sa rubutun, saboda ya tantance ga rubutun, kan rubutun ya kasance da wancan da wannan, ka sa wannan alamar wato gata, sai ka sa. Idan ka sa sai ka sa rubutun naka a ƙarshe ma sai ka sake sa wannan ɗinka. To wannan zai nuna masa cewa iya wannan rubutun da ka sa wannan iya shi kake so ya zama maka shi hoto. Ko da ma hakan ka tura masa zai iya yi, amma saboda ya fi fashinta to ka sa masa wannan alamomin. Da haka sai ka danna wato wannan alamar. Kana dannawa sai ka ɗan jira kaɗan, gashi nan zai sama creating image. To sai ka ɗan jira. To yanzu gashi nan haka yana mana generating na wannan rubutun da muka tura masa a matsayin hoto na invitation kenan, ko mu ce na katin aure kenan. Wato yanzu gashi nan har ya kirkira mana shi kamar yadda kuke gani. So gashi nan idan muka danna za mu buɗe shi kamar yadda kuke gani. Wanda gashi nan ya haɗa mana invitation, gashi nan komai da komai, da rana da lokaci da komai da komai. Idan muna so sai mu danna save don mu download ɗinsa. Idan kuma wannan bai yi mana ba, misali wannan bai mana kyau ba, muna so ya ƙara ba mu wani, to ba ka sake rubuta masa abin da ka rubuta ba, sai dai kawai ka rubuta ka ba mu wanda ya fi wannan kyau. Misali ka bani wanda ya fi wannan kyau, mun rubuta misali kenan. Sai mu ƙara dannawa, to sai mu ga ya ba mu shi, ya ba mu wanda ya fi wannan kyau, ko ya ba mu wanda ya fi wannan tsari da komai dai haka. To haka za ka yi ta yi har ka samu daidai wanda kake so. Sannan kuma abin da ya kamata ku sani shine da ke na free ne, idan kana yi akwai limitin da in ka kai na hotunan ba za a ƙara ma wani ba. Yawwa kun ga kamar gashi nan ni ma ya rubuta min you have reached your image creation limit. Na riga da na yi limit na wannan rana, da haka sai nan da 23 hours sannan zan zo na sake, sai da idan zan yi upgrading na ChatGPT Plus. So da haka idan ya ma haka kaɗan yi amfani da shi suka ba, in dai hotuna ne akwai limit, amma rubutu ne ba shi da limit. Hotuna ne dole akwai limit da sauran wasu abubuwan. Da haka idan limit ya ƙare za ka iya shiga wannan wurin, sai ka zo ka cire email ɗin, ka sa wani email ɗin. Misali idan ka shiga ka danna nan, sai ka yi removing email da yake kai, sign up, sai ka zo sign out, sai ka zo ka ɗora wani. Idan ka ɗora wani to sai ka sake samun damar yin hakan, ko kuma kai tsayin kana so ma sai ka upgrade din. To kun ga wannan shine na biyun da ya bamu. Za mu iya buɗe shi mu gan shi kamar yadda za ku gani. Kun ga gashi nan komai da komai ya ba mu shi. To ya danganta da yanayin yadda ka tsara masa rubutun, sannan kuma ya danganta da yanayin yadda zai baka, yadda ka tsara mar haka rubutun zai kasance. Da haka wannan shine abin da za mu yi muku bayani a wannan bidiyo insha Allah.
Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking, a yi sharing domin wasu amfana. Na gode.